Wayo ne wayo yan arewa, wayo ne wayo yan arewa. Allah sarki yan arewa, Allah sarki yan arewa. A daina kashe mana yan arewa, Ku ɗauki mataki shugabanni. kabilanci kyamar mutane wannan ba daidai bane ba. A daina kashe mana yan arewa. Ɗauki mataki shugabanni, Kabilanci kyamar mutane wannan ba daidai bane ba. A daina kashe mana yan arewa. ɗauki mataki shugabanni. Kabilanci kyamar mutane wannan ba daidai bane ba. Ni da sunan Allah za na fara wanda ya yi kudi ya yi arewa. A daina kashe mana yan arewa. Wayayyen sarki kaɗa ita ce hikimarsa akwai kwarewa. Wannan ba daidai bane ba. Shi ya kage mutane ya ƙabilu ga Hausawa Yarbawa. A daina kashe mana yan arewa. Sannan ya nufe su rayu kansu tafi da mu'amala haɗawa. Wannan ba daidai bane ba. A cikin iliminsa da hikima ta san haka ya tsara ba rabewa. A daina kashe mana yan arewa. To amma wasu na haifar da gaba. A daina kashe mana yan arewa. Ɗauki mataki shugabanni. Kabilanci kyamar mutane wannan ba daidai bane ba. Tijani na gandu na fito don na sauke hakina kan mutane. A daina kashe mana yan arewa. Ɗan Kano ne ni kuma ɗan arewa ba na kyamar duka birane. Wannan ba daidai bane ba. Dan na da mutane a arewa a can kudu ma kun san hakan ne. A daina kashe mana yan arewa. Ƙasa ɗaya al'umma ɗaya mai ya ja maganar korar mutane. Wannan ba daidai bane ba. Kar mu manta in kun kashe namu na ku suna shiyar mu zaune. A daina kashe mana yan Idan arewa. muka yi fushi ba ta yi kyau A ba. daina kashe mana yan arewa. Ɗauki mataki shugabanni. Kabilanci kyamar mutane wannan ba daidai bane ba. Na yi mamaki kan shugabanni musamman namu na nan arewa. A daina kashe mana yan arewa. Wannan ba ma shi ne na farko ba al'adar kora kashewa. Wannan ba daidai bane ba. Ga gwamnoni ga ministoci sanatoci yan arewa. A daina kashe mana yan arewa. Mataki yadda ce ku ɗauka zuwa gaba kada a yau kumawa. Wannan ba daidai bane ba. In kuka ki Allah wadai na kutun da kujerun sun gazawa. A daina kashe mana yan arewa. Da gaske ku yau ba yau da A raba. daina kashe mana yan arewa. Ɗauki mataki shugabanni. Kabilanci kyamar mutane wannan ba daidai bane Shin da ba. mene za mu ji yan arewa ana sace ma ana kashe mu. A daina kashe mana yan arewa. Ƙasa kuma babu tsaro mutane jini ke zuba a yankunan mu. Wannan ba daidai bane ba. Shugaba mataki ya ki ɗauka bare kuma kuka ya taya mu. A daina kashe mana yan arewa. Kalaman nan da kayo a baya na so na tuna maka za ka gamu. Wannan ba daidai bane ba. Jama'a ku bari mu 'yan ƙasa tilas mu gaya masa matsalar mu. A daina kashe mana yan arewa. Domin ai ba daidai bane A ba. daina kashe mana yan arewa. Ɗauki mataki shugabanni. Kabilanci kyamar mutane wannan ba daidai bane ba. Idan dai a haka za a dore ku lura akwai matsala fa sosai. A daina kashe mana yan arewa. Kun yi shiru kun kau da kanku ana ta kashe mu kamar kiyasai. Wannan ba daidai bane ba. Ku ɗauki matakin da ya dace banda siyasa ku ji sosai. A daina kashe mana yan arewa. Idan kuma kun ki akwan atashi abun zai girma yayi tarasai. Wannan ba daidai bane ba. Haka kuma za ya biyo ta kanku ku bar mamaki ku ji sosai. A daina kashe mana yan arewa. Tunda dai ba a san ƙarshen abun A ba. daina kashe mana yan arewa. Ɗauki mataki shugabanni. Kabilanci kyamar mutane wannan ba daidai bane ba. Gaya mana duk a ƙasar gaba ɗaya wayayyo haƙurin arewa. A daina kashe mana yan arewa. Muna
samar da oda amma a hakan ba a kulawa. Wannan ba daidai bane ba. Sannan mun girmama 'yan kudanci mu'amala ga kyautatawa. A daina kashe mana 'yan arewa. Koda a jiharsa hakan muke yi balle ma sun zo arewa. Wannan ba daidai bane ba. Su mallaki kadarori mahallai ba kyashi ba cutatarwa. A daina kashe mana 'yan arewa. Amma ba su duba dukan hakan ba. A daina kashe mana 'yan arewa. Ɗauki mataki shugabanni. Kabilanci kyamar mutane wannan ba daidai bane ba. Tambaya ta ce kan shugabanni da duk wani mai iko kasansu. A daina kashe mana 'yan Kashe arewa. kwangila aka ba ku kuke kashe mu sai ku gaya mana dan magansu. Wannan ba daidai bane ba. A hallaka al'umma da dama rana ɗaya ayi jana'idarsu. A daina kashe mana 'yan arewa. Ko tsarin mulkin ne hakan jama'a ku taya ni da tambayarsu. Wannan ba daidai bane ba. Fito mu gaya musu gaskiya tun da sun gaza su cika ka'idarsu. A daina kashe mana 'yan arewa. Ba su damu da kare rayuka A ba. daina kashe mana 'yan arewa. Ɗauki mataki shugabanni. Kabilanci kyamar mutane wannan ba daidai bane ba. A daina kashe mana 'yan arewa. Ɗauki mataki shugabanni. Kabilanci kyamar mutane wannan ba daidai bane ba. Fatan da muke gyara muke so ba wai tashin fitina ba. A daina kashe mana 'yan arewa. Muna ta gayawa shugabanni hukumomi ba tsangwama ba. Wannan ba daidai bane ba. Kar ku ɗauki abun maganar siyasa yau ni ba ita ce nake ba. A daina kashe mana 'yan arewa. Abin da ya shafan shi ya shafe ka ba maganar wata jam'iyya ba. Wannan ba daidai bane ba. Domin kowa ma na da haƙƙi Allah ma ba zai bari A ba. daina kashe mana 'yan arewa. In kun yi shiru ne ban bari A ba. daina kashe mana 'yan arewa. Ɗauki mataki shugabanni. Kabilanci kyamar mutane wannan ba daidai bane ba. Dole ne na yaba wa Aminu Modi ya bana Sokoto ɗan arewa. A daina kashe mana 'yan arewa. Matashi mai ƙaunar mutane wanda yake kishin arewa. Wannan ba daidai bane ba. Da ya ji ni ina buga wanga waka ya ce shi ma zai tallafawa. A daina kashe mana 'yan arewa. Domin halin ya kai ya duba ga mai hankali zai tausayawa. Wannan ba daidai bane ba. Tuna a gare ka Aminu Modi ka ba da kuɗi a yi faɗakarwa. A daina kashe mana 'yan arewa. Ba kowa zai iya yin hakan ba. A daina kashe mana 'yan arewa. Ɗauki mataki shugabanni. Kabilanci kyamar mutane wannan ba daidai bane ba. Kabilanci kyamar mutane wannan ba daidai bane ba. A daina kashe mana 'yan arewa. Ismail M. Umar.